hutu amma yanzu ne ga gabawa babu hutu ta wallahi ba ki rufe ɗakin tun da ke riga sauro akwai yanzu salon dare ya sauro ya shiga kuma ke san wani garin ga shiki fita min to ya Allah ya kai min kai amin ladita kana ga keke kamar ta nan ladita ni kasuwa bai hita to Allah ya tsare Allah ba amin in kuma babu ciniki imani to sai abin daga Allah na wallahi wazan imani 5 network ina roƙon Allah ka sa ta fashi ladi wai kai min gida kullum 5 network wai akwai alheri cikin zuciyarka ko wallahi ni ku an da alheri cikin zuciyata da yan 5 ta fashi ina haɗa miki ladi sai na an lubu mata guda 3 ku cike guda 4 ladi Allah na roƙe ka Allah kwashi kawo wagga rana da za ta fashe Allah ya kwashi sa 5 network kai washe in dai sai ka ƙaro mata 3 kowa ya haukace in dai sai 5 network ya washe ladi abin ki an bakin ciki na yanzu ya in fa nan ta tawo shi ladi wallahi sai na dan wata sai dai ko wallahi in san na bukatar ka mutu wallahi da kai wani mata 4 ke ladi wallahi in fa ta washe sai na dan wata kuɗi ko ina rawa to tun da ni gane ladi an bakin ciki jike ba ki so in adarta al'ummar Najeriya su arziki ladi ki ta gidan ku na sake ki saki dai ladi da har saki 3 in fa ta fashe in sake auren su 4 da Ubangiji Allah ka ɗebe ba 5 network albarka